Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kar ku manta ku danna mana alamar liking. Mun gode. Wannan waye? Nana. Na gefen nan na shatuti ce. A ce daddare ma kina gani shatutu. A ce kina gani da daddare. Duk daddare yayi amma. Wallahi da. Wai kin ji wai anti Maryam wai sai dai mu tafi yanzu. A'a ba za ku tafi ba. So kike su shawe ha. Sai mun kai wajen karfe 1 fa kafin mu isa. Daga nan zuwa riyal da ko minti 10 ba za su yi ba. Kai amma ba ki ga dare yayi ba yanzu anti Maryam. Wallahi da yayi. Wai waye wannan ne nika? Wannan. Shatutu. Kawar kina magana. Na? Waye wannan? Maryam ce. Wannan ba. Karmi me? Kar ku ba su tafi yau. Shatutu dare bai ba. A'a wallahi ba su iya kaiwa gida. Wallahi yanzu dare bai yi ba. Azhar ta yi. Dare bai yi ba Zaru Muhammad. Dare yayi mana. Dare yayi mana. Shatutu baki ga dare yayi ba? Wannan waye? Nana. Na gefen nan na shatuti ce. A ce daddare ma kina gani shatutu. A ce kina gani da daddare. Duk daddare yayi amma. Wallahi da. Wai kin ji wai anti Maryam wai sai dai mu tafi yanzu. A'a ba za ku tafi ba. So kike su shawe ha. Sai mun kai wajen karfe 1 fa kafin mu isa. Daga nan zuwa riyal da ko minti 10 ba za su yi ba. Kai amma ba ki ga dare yayi ba yanzu anti Maryam. Wallahi da yayi. Wai waye wannan ne nika? Wannan. Shatutu. Kawar kina magana. Na? Waye wannan? Maryam ce. Wannan ba. Karmi me? Kar ku ba su tafi yau. Shatutu dare bai ba. A'a wallahi ba su iya kaiwa gida. Wallahi yanzu dare bai yi ba. Azhar ta yi. Dare bai yi ba Zaru Muhammad. Dare yayi mana. Dare yayi mana. Shatutu baki ga dare yayi ba? Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kar ku manta ku danna mana alamar liking. Mun gode.